Kamar yadda ta saba, Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta sake nuna bajintarta wajen ceto rayuka, inda ta daƙile safarar wasu 'yan mata guda biyu da ake shirin ficewa da su daga Jihar Kano zuwa Legas, daga nan kuma zuwa ƙasashe irin su Ghana, Benin, Saliyo da dai sauransu, don aikata ko kuma cin zarafi kamar sayar da sassan jiki. Wannan lamari ya ƙara tayar da hankali a tsakanin al'umma, musamman ganin yadda ƙananan yara mata ke ci gaba da fuskantar barazana ta hanyar yaudara da alƙawarin rayuwa mai kyau. Mataimakin kwamandan Hukumar Hisba, Sheikh Mujahid Aminuddin, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai. A cewarsa, Zahrawa Audu, 'yar shekara 16 daga jihar Kaduna, da kuma Kalzahar Salim, 'yar shekara 18 daga jihar Kano, su ne matan da aka ceto. Allah ya ba su dama suka dakile wata safarar da za a yi na mata guda biyu. Ɗayar sunanta Zahrawa Audu, 'yar shekara 16 wacce ta taho daga Zaria ne, 'yar Kaduna. Ɗayar kuma sunanta Kalzahar Salim, 'yar shekara 18 wacce take daga Faginan Kano, wanda Allah ya ba mu dama muka na safarar da za a yi da su, wanda su ba za a sa su a wannan bakar hanya ce, a wannan bakar mota daga Kano su tafi Lagos, daga Lagos su wuce can Benin zuwa Ghana zuwa Saliyo, sannan a sa su a tura su aikatau ne, ko kuma sai da gaban jiki ne, ko ma dai menene dai, hanya ce dai mara kyau wacce bai kamata ba. Ina kira ga dangi na cewa idan Allah ya baka ɗa ko ɗan uwa, amana ce akan ka. 'Ya'yan nan amana ce wanda kuma Allah zai tambaya akai, yanda kowa rike amana. Sheikh Mujahideen ya kuma ja kunnen iyaye da su daina sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu mata. Ya ce Allah ya ɗora musu nauyin kula da lafiyar rayuwar 'ya'yansu, kuma yin sakaci na iya jefa su cikin tarkon masu fatauci. Yanzu haka dai hukumar ta miƙa lamarin ga hukumomin da suka dace domin ci gaba da bincike da kuma kare haƙƙin matan. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.